wallahi za ka samun salo yanzu kuma sai 12 ake fita aikin ka dinga mai da hankali akan aikin nan ka daina wasa ka daina sakaci karfe 12 kai da ka saba fita karfe 7:30 zuwa 8 amma har karfe 12 a daidai da sakaci da aiki gaskiya to Allah ya tsare Allah ya kiyaye na gode hajiya kuma kallo za a kunna ne wallahi kallo nake so in kuna ka ga cin mutum ɗaci ina ta kunna ta taki ya na kanka ka shirya haka da wuri kuma baka yi min magana wallahi na da oda wani abu ne shi yasa nake sauri wallahi tallahi ko kuma sai ka shirya baka jira ni na so na shirya ka na ga kina aiki ne a cikin ka an tafi yawa baby ka san menene wallahi daman jiya ba na faɗa ma ba in za ka shigo ka taho da kwai kuma ka manta kuma gashi babu kwai ya kamata a je a nemo wallahi kina gaya mun na tuno wallahi wannan to ya kamata dai a je a nemo to yanzu akwai kwai ne anan ba sai dai mun je shagon nan ba mun je musu to shikenan mu je to kawai kira ka ba za ki karasa gurin nan ba kowa yana kallon ki tsaya a nan gurin in je su miki kwannan in dawo muku Assalamu alaikum. Allah barka da. Me shayi? Da ka fara tattara kayan. Allah kaga mun fara tattara kayan wai ta tashi da ni. Wai nake so a dan mamu guda shida da Allah. Danye ko soyayya? Soyayya. A danye kai. Soyayya. Dan in soyayya ne wallahi an mun fara da kaya. Amma dai bari a duba. Haka ne ko? Sai an jima. Barka da. Sai an jima fa. Allah baka san wannan yaron ba. Ka san shi mana. Wai sai har yayi kuɗi da zai yana fito mana da wani kuɗi ya ce zai sai biredi. Da shi ma ya girma ma. Ai shi kuma arziki na ubangiji. Arziki na ubangiji ne mana. Yaushe ya girma ma yaushe ma yayi kuɗin ma da zai zo yana ma nuna mana kuɗi mu muna jin bakin ciki. Kaga shayi ba nake sha MT ba. To ni ba ga shi ne a hannuna ba ni ma. Ni ma MT nake sha baya da zafi ma a haka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Da suke waye. An gaishe da kai mai shayi a take ne. Wallahi lafiya kani wallahi alhamdulillah abubuwa. Wallahi sai mu ga labari. Alhamdulillah sanan dai. Kuwe ku ya ake ciki ne kun zo kun nemi guri kun zauna kai walidi ba haka ringa wa mutane magana ba kawai sai dai ku zo ku zauna kuna yi da mutum wannan ba tsari bane na rayuwa. Ross yaron nan ya samu ya je ya kukuto ya san yadda ya samu ya aure. Amma kun zauna ko kuna yi da shi wannan wani irin tsari ne na rayuwa. Fi sabilillahi ya haka kai ma mai shayi ku kai dai kawai ka hada daba a ringa wannan ya wuce ku yi da shi. Ni na musu magana ne? Ai ni ban musu magana ba. Ni fa buduwa na ni kawai dai ina jin su suna hira su amma ban sa musu baki ba. Babu ruwa na ya wuce ku da shi malam ba a haka mutum kawai he ka zo ka zauna ku haɗa daba wannan ya wuce ku ce yayi kaza wannan ya wuce ku ce kai kaza zaman majalisa haramun ne wannan shayin ma ni na hakura da shara Allah ku ku zauna kawai ba ku da yanzu shayin ne ba za ka siya ba abinda nake gaya ma ka ji ko kada Allah magana ake da talauci kai kana wata magana ma to yanzu gashi nan in yazo a munafiki zai dauke ka kana magana ka zo aiki sai yi da mutane wannan ya wuce ku yi da shi wannan ya wuce ban sa ake cikin ne ya labari kai ma yanzu ka fito kai me zaka zo ka yi a nan gurin da mutane da Allah mutane ai kawai ka bar mutane ai ba iya musu umari sai kawai ka bari ya za a ya kawai mutane wanda ku zauna kuna yi da mutane ya ji wannan suna yi da mutane wannan ya wuce a yi da shi wannan ya wuce a yi da shi a gurin shayi wannan ai ba tsari ba ne mutane suna da problem
komi kai baka daidai ba a ita rumfan mai shayi ha ba da Allah mana furcin mutane ne a rumfan mai shayi ka gama rumfan mai shayi ba to ka